na san ki ban san ranar da zai sakan ba. Kar ki manta zuciya ta kenan saka ban ma wata gurin zama ba. Ban nake karya ta arziki ba, amma yau kin saka da rana kiruwa. Kowa mafarki ya ke karasa a raina ba na tunanin ki sallama ne. Alƙawari wanka yau da ke, amma a yanzu na ga kina so ki tsallake ne. Fice ne ina jura gwagwarmaya da fama akan kira na ɗaya za ki tsallake ne kiruwa. Yau da na mai yanta zahi ko da yaushe an ya saba mai tunani da gaban da zai rayuwa ta sauya mai san kashi yake kyamar ka. Yabon wani ya zama da wani gaskiya, ina waiwaya baya na duba yar uwa. Allah sarki ke ta duniya, daga na tuna ke sai zuba ruwa. A rayuwa ban san ta yadda zan saka miki in biya ba ummi. A lokacin da muna tare na sani a bangare na soyayya ban da damuwa. A yanzu na yi hawayen bakin ciki rashin ki ummi mai kauna ta da gaskiya. Na ce muna tare san babu wacce za ta yi mini wata barazana. Ha ummi, ha ummi, ummi na da halarci a rayuwa, duk inda ka ga ummi ba ta da damuwa. Mace mai suna ummi gaskiya da akwai cikar kamala ya haɗe da nasuwa. Suna da jajircewa da juriya, cikar kamala haƙuri a rayuwa. Duk wani mai ummi ya rage kwarai, domin suna da kirki ladabi da gaskiya. Ha ummi, mun gode da kallon tashar Zumunta Zamani TV. Ku danna subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.